wannan za a yi magana su ba su wuri su sanya shi nan wurin. Ku gyara ne su sanya shi nan. A ba da wuri a sanya shi. A ba da wuri ku a sa'ada shi nan wuraren dai. Kaga shiga. Allah kan ma ne gota su. Itaju kai dan gara da Allah. A buɗa da Allah. Ku gyara musu. Arna hali da Ya mutu. Wata mutuwa. Ana haye huska ya kai hari.